Excellency General Muhammadu Buhari, tambaya ta a gare ka yau ita ce ministoci nawa muke da su a Najeriya? Ministocin da 42 ne, wato ministries. Ok, to mun ji jita-jita ana cewa an rage su. Shin da gaske ne an rage su, kuma an rage su nawa muka dawo da su? Mun maida su 24. Baya da haka mun ji ana cewa wai kun rage su ne saboda dalilin talauci da kuma rashin kuɗi da ƙasar mu take da shi, wato Najeriya. To, kowa ya san Najeriya ba matsiyaciyar ƙasa ba ce. To idan Najeriya ba matsiyaciyar ƙasa ba ce ba, menene yasa kuɗin da take da shi ba za a fito da shi a raba wa talakawa kowa ya samu ba? Dama akwai abin da al'umma suka yi da shi, cewa lalacewa kifi daga ina take. Idan kai ya ruɓe, daga gangan jiki ya tafi. Ok, to yanzu kana nufin kenan matsalar dai daga wato ainihin shugabanni ne gare ku kenan. To kai me za ka ce dangane da wannan matsalar da take gudana? Ina roƙon jama'a kada a yi fushi. Ka ce me? A kai haƙuri, haka ya ce kada a yi fushi. Yanzu nan za ka ga an yi ɗauki ba daɗi da dandazo. Allah sa haka shi ya fi alheri. To amin za mu ce. To tambaya ta ƙarshe ita ce, mun ji an ce ka samar da jami'an tsaro a Adamawa, Yobe da kuma wannan Borno state. To da gaske ne ka samar din ko kuma dai kawai jita-jita ne? Babu ko ɗaya a Adamawa. Kai to Yobe fa? Babu ko ɗaya a Yobe. Wataƙila guda 2 ko 3 a Borno suka rage, wanda suke zagaye da laifin Chadi. Ni bi shi ne za su suna da shi. Sauran ba abin da za su iya. Gaskiya akwai matsala. Tabbas akwai babbar matsala. Saboda haka an ci nasara. Ka ce me? Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora a wannan tasha tamu ta M Sadiq Bulangu TV. Mun gode.